To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. To Allah idan wannan ne sabon zuwan ka a wannan channel ka danna mun subscribe sannan kuma ka danna mun karba sanarwa. To a yau mun zo muku da bidiyo ne yadda zamu iya nuna muku yadda za ku iya download din ɗaya daga cikin application in Adobe kuma haka da kuke gani irin wannan su ne wanda zamu zamu gwada muku da za ku iya download din insha Allah. To kun san cewa sun kware wajen editing saboda haka bari mu shiga mu gani yanzu kun ga idan ku shiga cikin memory ku idan kun yi download da anan za ku gane shi. To amma ni da na rige na yi download da an saka muku link a description sai ku ɗauko shi yadda bai cikin sauƙi ma yadda ba zai iya ba ko wahalar sauka ba insha Allah. Idan ka yi download din shi za ka iya danna right click nan sai ka yi nan sai ba ka inda za ka buɗe shi za ka ma haka yawa wani da wani da gina ya yi saboda tsawon bidiyo. To kuma shi idan za ka san da shafan kwamfuta ga suna buƙatar yin bisan yawa yanzu bari mu ga to kun ga ya ba mu wannan ya kama gosta saboda haka za mu sai sai mu yi yes. Yau kun ga ya bamu nan za ka iya zaɓen yare wanda kake buƙata kuma ka tabbatar da ifin ka shina kan Allah nan ga sai mu buge yanzu domin zo da kun lura a nan idan kun lura a nan kun ga ya fara siya na ana ce ana buƙatar siya ciki zuwa nan zuwa 100. Yawa kun ga ya gama yanzu abinda ya rage mana sai mu shiga mu nuna muku yanzu application ɗin mu ga wannan gashi ne ya tuka ya buɗe mana fuska kamar haka. Wannan mafarin kenan zai buɗe bayan da za ka yi editing ɗin ka gyara abin da kake buƙata ka gyara.
bari na buge shi kai tsaye sabida nuna muku ne zan yi. Wanga abu da hito nan kar ku damu shi. Ya kun ga yadda ya buɗe wani haka. Haka wasu kashi take. Nan duk irin wuraren da za ka iya canzawa na idan kana buƙata. Don ko idan kana buƙata za ka iya kalla. Ko ka yi download duk abin da ka buƙata sai ka saka mai saka. Insha Allah idan kuna son bidiyo akan editing ɗin shi abin da ya danganci da ake aiki da shi, da Allah ku yi mana comment ku faɗa mana ra'ayinku. Insha Allah za mu. To anan mun kawo ƙarshen bidiyo mai dan kuma subscribe da kira Allah ku sannan idan bidiyo ya mutu kuma ka danna mana alamar like sannan ku haɗe ra'ayinka akan shi insha Allah. Kan comment.